بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. نتكلم الآن عن القسم الأول من أقسام هذا المتن المبارك، متن الدروس المهم، وهو حال السلف مع القرآن. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيوكما زام كرنتا أبين دكيدا ألاك أني دبانجري نفر كنا وانا للتافيدا الدروس المهمة وتدرس ما سمه منشي أو كتشن الأمة wadda kuma shine halin magabatan ƙwarai dangane da alqur'ani. Inqasama an-nas tijaha alqur'an ila tarafayn wasat. Mutane dangane da alqur'ani sun kasu kashi uku. Kashi guda biyu, daya yayi nan, daya yayi can, kuma daya yana tsaka tsakiya. Na'am, qasam yahjur alqur'an, la qira'a wala tadabbur wala amal wala tadawi. Na farko daga cikin kashi uku din, yana kauracewa alqur'ani, baya karanta shi, baya kokarin fahimtansa, baya aiki da shi, baya kuma magani da shi. Na'am, qasam yaqra alquran wala yafham minhu shay'an. Sai kuma kasan da suna karatun alqurani amma ba sa fahimtan komai, ba sa neman fahimtar sa. Wa qasam yatawassat wa huwa alhaq bi idhnillah. Sai kuma kaso na uku wanda shine gaskiya da izinin Allah, su kuma suna tsakatsakiya, wato suna karanta alqurani, suna fahimtar ma'anansa, suna aiki da shi, suna magani da shi, sa'annan ba sa kaurace masa. Qira'a yawmiyya alquran, suna karanta Qur'ani kullum. Wa nanzur fi tafsir hadhihi al-ayat, sa'annan kuma yayi nazari, ya karanta tafsirin waɗannan ayoyin don ya fahimta. Wa law kam min tafsir mukhtasar wa hadha al-ahsan, ko da karamin tafsiri ya samu, wannan kuma shi yafi. Ka tafsir al-shaykh ibn sa'd rahimahullah, kaman tafsirin malamin nan na musulunci mai suna Sheikh Abdurrahman al-Sa'di, Allah masa rahama. Nasta'in billah subhanahu wa ta'ala 'ala al-'amal, bayan kuma an fahimci ayoyin, to shikenan sai mu nemi taimakon Allah, mu yi aiki da abin da muka fahimta. Wa bi khass labud an nata'allam wa nusahhih qira'at surat al-fatiha, lana as-salat la tasih illa biha. Sa'annan muhimmi ne ga kowane musulmi ya iya ya gyara karatunsa na Fatiha, saboda karatun Fatiha din nan idan kai sallah baka yi Fatiha mai kyau ba, sallan ba ta zama ingantacciya ba, don haka kowa ya koyi Fatiha. Wa qisar as-suwar min az-zalzala ila an-nas, da kuma kananan surori, gajerin surori, daga iza zulzilatil ardu zilzalaha har zuwa suratul nas, surorin da suke tsakani. Na'am, idan nusahhih qira'at hadhihi as-suwar 'ala 'alim. Na'am, abin da za mu yi shine mu je wajen malami, mu dauki gajerun surorin nan, mu gyara yadda ake karatun su. Nahfaz hadhihi al-ayat, sai mu haddace su. Nanzur fi tafsir mukhtasar li hadhihi al-ayat mu'tamad, sa'annan mu dauki tafsiri mai gajarta sharhi na waɗannan ayoyin wanda malamai suka gamsu da shi, mu duba tafsirin su. Nasta'in billahi al-amal wallahu a'lam, sai kuma mu nemi taimakon Allah, Allah ya taimake mu, mu yi aiki da sakon da yazo a cikin surorin. Allah shine mafi sani.